je kai abin da aka koro ku a wurin aiki ko irin wannan ba shi da amfani yanzu gashi ne yanzu me yi wannan na rasa ma me yake magana kai har ka kai ka dauki kudi ka ba wani sana'a abin da nake so kenan na gaji da rayuwa da talaka kullun kai me laifi ne ku so Allah da ya bashi wannan aikin zai sake bashi wannan hular ma ina ganin an aka sayar kaza nake son ki saya bana mu'amala da talaka ban talaka the international company that blasted your screen mutum da baiwar sa so ko aiki now hits your screen with a brand new interest kiyau gari kiyau he's rich and hits the ball what is lovely so dumps the world find out yo gariga hypocrisy ignorance arrogance illiteracy patience impatience find out yo gariga yo he hits the ball she hits the ball she hits the ball but yet he loves her. Find out yo gariga starting Abdul Mumin Yarima Ibrahim Sara Yusuf Awo Bibi Khalil Farooq Sanna Abdullahi Sanda Mohammed Duna and others Turi Al-Kutu by Khalifa Assistant Director Sini M. Shabah and Director by Kulkan Director A. Sali Watch out Yo Gariga from the ICE International Conference Limited.